kuyi mata. Amma ni na gamsa da inda Allah ya aje. Kenan baka bukatar sitirar da nema in sitirta ka. To kai kayi wa kanka sitira ne? A baka wa kanka sitira ba. Ka sani har yanzu akwai wanda yake riga ce da shi ba sitira ba. To kai ma riga ce da kai. Baka yi kanka sitira ba. Kamar yaya? Ka sani kudi ne da kai. Baka yi kanka arziki ba. Ka fahimta arziki daban kudi daban riga daban sutura daban ina nuna maka wannan.